Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ayo Allah na. Kai. Ash. Alhamdulillah. Masha Allah. Sai kuma da zuwa na ai abin mutum kama ya zo inda zai dan sha iska ya dauko ta din. Hello? Hello Umma. Ina jin ki ya aka yi? A'a, na zo gidan ne fa ba nan. To kuma in za ka zo gidan mutum haka ake yi Islam sai ka kamo hanya kawai sakaka taho ba za ka sanar da mutum ba? Haba Umma. Yanzu in zan zo gidan mu a ce sai na gaya miki. To yar masu gida. Na ji to kin zo kin tara bana nan na fita. To shikenan sai aka yi yaya kuma. Don Allah Umma ki haƙuri. To yanzu dai ai na fita. Na tafi kuma sai a bar ni tunda na tafi inda zan sha iska ko? Na shiga uku. Kin ga Islam, ni fa wallahi kin san ba san zuwan ki gidana nake ba. Na gaya miki na ce ki haƙura ki daina zuwa ma. Ni da zaki haƙura ki daina zuwa din ki dauki magana da na gaya miki, wallahi da yafi min sauki. Ki zaman ki can da malamin makarantar ki. Ni dai gaskiya zan zauna in jira ki. Tunda dai dama ina da makulli. Har sai kin dawo. Kawai takama kina da makulli a hannu. Ba za ki gaya min in za ki zo ba, kawai sai dai in ganki a gidana. To dai kin tara bana nan kuma ni ba in zan dawo ba. Ehe na kuma gaya miki kin kuma ji yawwa. Ka tafi ma ba za a baka ba dan jaraba yarinya sai tsinan nan nacin tsiya. Na ce ki daina zuwa kinki. A ban ni in huta ai tunda na zo inda zan dan zuwa kai yau da yini gudan nan ai ba laifi na san akwai danke.